Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kokari, ya aiki, ya yara. Masha Allah. Kina yin wani kasuwanci ne? Biredi nake siyarwa. Kamar nawa ne jarin? 6,000. 6,000 ne jarin? To in an siyo biredin 6,000 an siyar a rana, kamar kwana nawa yake karewa? Gaskiya in na so a karanci kwana 2 ko 1 hakan Allah ya taimaka. To kamar riba nawa ke samu a ciki? 1,500. Har 1,500? To yanzu kina ganin aka baki jarin 10,000 zai da taimaka? Allah ba laifi za mu taimaka. To yanzu dai akwai bayan Allah ƙarƙashin Takwin Charity Service da aka ke tallafa ma masu ƙananan wannan da mata, musamman mata. To shine insha Allah za a baki tallafi na naira 20,000 insha Allah. Insha Allah ga sunan. So wannan 20,000 din za mu baki, kuma bayan kwanaki za mu dawo mu dan duba mu ga ba dai an cinye su bane. So za mu baki su ga su insha Allah. So a je a ci gaba da wannan din biredin. Allah muke roƙo ya datar da mu kuma ya biya duk wanda suke taimakawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.